شكرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد فأحييكم بتحية إسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya ara mana numfashi muka halarci 9 ga watan Muharram shekara 1447 bayan hijira ta fiyayen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 4 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya ta annabi Isa alaihi salam dan Maryam. Muna cikin ainihin wata na farko a cikin kalanda ta musulunci. Muna masu yin tintintini bisa ga hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Akwai darasi mai girman gaske, akwai darasi masu yawa, amma wanda ya fi girma daga ciki shine game da wannan azumi da ake yi na ran 10 ga wata. Wannan azumi ya zamanto ɗabi'a ce ta larabawa tun kafin zuwan musulunci, tun jahiliya suna wannan azumi. Shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbai sun azumci 10 ga watan Muharram a garin Makka kafin hijira. Yayin da suka yi hijira suka tafi Madina, suka iske Yahudawa a garin Madina su ma suna azumtan wannan yini. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, me yasa kuke yin wannan azumi? Suka ce ai wannan yini ne da mene da Allah subhanahu wataala ya tsamar da ainihin annabi Musa daga azabar da shi Fir'auna yake ɗanɗana musu.